Shin ko kun san cewa Google na ɗaukar bayanai ya tura ma wani abokinka ko ya tura ma kamfanin Google? Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Shin ko kun san cewa Google na ɗaukar bayanai ya tura ma wani abokinka ko ya tura ma kamfanin Google domin kula da wasu ayyuka da kake yi na kan wayar Android? Ku daure kalla bidiyon nan har ƙarshe domin ku ga yadda za ku dakatar da Google domin ɗaukar bayananku na sirri. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Idan kuma a Facebook kake kallon wannan bidiyo to ka daure ga alamar following nan ka danna min. Idan kuma ka taɓa yin following to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda na faɗi a intro na wannan bidiyo, za a iya satar bayananka a tura ma wani ko kuma kamfanin Google su rinƙa ganin duk wani abu da kake yi da wayanka. To kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ku dakatar da wannan abu. Za ka shiga cikin settings na wayanka kamar yadda kuke gani. Idan ka shiga settings za ka yi scrolling down kamar yadda dai ne aka saba. Daga ƙasa ga inda aka rubuta Google nan. Idan ka taɓa Google kamar yadda kuke gani, ga inda aka rubuta all service nan gurin all service, nan za ka yi clicking kamar yadda kuke gani. Za ka yi scrolling down, za ka tafi kamar yadda kuke gani. Akwai inda aka yi rubutu, bara in nuna muku gurin inda aka rubuta use and diagnostic din nan, diagnostic ga yana use and diagnostic. Bara in zana muku, kun ga gurin nan gurin use and diagnostic za ka taɓa. Idan ka taɓa zai kawo ka nan gurin, zai ba ku rubutu da dama kamar yadda kuke gani. Ga bayani nan akan abun. Suka ce help improve your Android device experience by automatically sending diagnostic device and app usage data to Google. Kun gani? This will help battery life, system and app stability and other improvement. Some aggregate data will also help Google apps and partners such as Android developer. If your additional web and app activity setting is turned on, this data by be saved to your Google account. This is general information about your device and how you use it, such as battery level, system and app. Kun gani? Abin da za ku yi nan shine ku duba da kyau, za ku gani suna magana akan inganta batiri, wace tsiya ce dai akan za su tura ma kamfanin Google bayananka saboda kula da waɗannan ayyuka na kamar za a rinka kula ma da irin riƙon cajin batiri da irin dai wa'innan abubuwan za su rinka kula ma da su. Idan da matsala za su rinka sanar da kai, ka gane? To kaga ba zai yiwu ba a ce da abin da za ka yi a waya wani na gani. Gara idan matsalar ta faru, kaga akwai matsalar, ka dakatar da kanka, ka dakatar da matsalar da kanka, ba wai sai wani ya zo ya dakatar da shi ba. Kamar yadda kuke gani dai a dunkula abin da wannan bayanin yake nufi kenan. Za su ga da abin da kake yi, inda matsala za su sanar da kai ko kuma su gyara ma, wannan kenan. To abin da za ka yi nan shine kawai abin da za ka yi kai tsaye sai ka danna nan gurin. Shine kana dannawa nan dan switch din nan zai kashe. Shikenan, ba yanda za a tura ma wani bayaninka, sai dai in kai ka tura da kanka ko kamfanin Google ko ma dai su waye dai, ga nan dai ka dakatar da shi. To haka za ka yi ka dakatar da tura saƙo. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan a Facebook kake kallon shi to ka daure ka danna min alamar following. Idan kuma ka taɓa yi min following to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Ma da bidiyo na gaba.